wata matsala ce ta taso ana so a yi gaskiya sai ka ga idan ka yi gaskiyar akwai matsala to kai ne ka samu matsala. Shi Allah bai taɓa yada mai gaskiya ba a taɓa samun wanda ya ce Allah zan yi ka Allah ya ce ba da ka yi ni ba, sai dai ya kira ka kai ka gudu, sai dai a jawo ka kai ka gudu, amma kai ka kai kanka a ce ba za a yi ka ba, Allah baya haka. Wani irin wannan cin hanci da kake gani a ofis da sauransu shi gani yake kamar in ba wannan to yaya zai samu yadda zai yi. A'a, kana cin hancin ma Allah ya baka yadda za ka yi, balle kuma yanzu za ka bi shi, ka bi Allah ka zura ido. Lokacin da Allah ya ma annabi Musa umarni cewa ya fita da bayinsa, ma'ana ya fita da bayin Allah cikin dare, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un. Allah ya ce ma annabi Musa wahayi mishi, ya ce to ku kwashe, ya ce ka kwashe duk wanda suka yi imani ku fita cikin dare. Gwamnatin Fir'auna ta ɗauki mataki na ƙarshe a kanku. Hanyar da Allah ya ma annabi Musa umarni ya bi, hanyar in ana tafiya teku ne ƙarshenta, amma tun da Allah nan ya ce ya bi nan ya bi, ya sani ba ta bullewa. Inda aka ce ya bin